بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Dukkan godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu rai, ya kuma ba mu iko na fara wannan karatu mai matukar muhimmanci, karatu a cikin wayannan dai ilmomin da muka saba ko da yaushe gabatar da karatu a cikinsu. Wato ɗaya daga cikinsu shine ulumul hadith, wato ilimin hadisi. Insha Allah za mu fara karatu a wannan littafi, shi kuma sabon littafi wato mai suna Alfiyatu Sayyuti. Wannan ilimi na ilimin hadisi mun san matsayinsa, mun san darajarsa. Malamai na cewa akwai ilmoma guda biyu waɗanda al'ummar musulmi ko malamai na musulunci suka samar da su, waɗanda suke gadin musulunci ta ko'ina. Ilmoman nan guda biyu su ne ilimi na ulumul hadith da ilimi na usulul fiqh. Ilimin ulumul hadith shine ke kare ingancin maganganu tsarkaka da suka zo daga Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ilimin hadisi ba wai kawai aiki yake akan yanda riwayan hadisi ya zo ba kare, a har isnadai da binciken tabbacin zuwan alkur'ani shi ma duk yana ciki. Domin alkur'ani kamar yadda muka sani mutawatiri ne, kuma mutawatiri a wajen da yawa daga cikin malamai ai sashen karatun ilimin hadisi ne. Sannan ɗayan ilimi shine ilimin usulul fiqh, shi kuma yayi mana gadin fahimtar addini. Idan muka tabbatar da ingancin nassin da ya zo daga Allah subhanahu wataala da alkur'ani, kaga abin da ya rage shine musamman Allah subhanahu wataala yake nufi, me annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To wa'annan ilmomin biyu, ɗaya na gadin isnadi, ɗaya na gadin fahimta. So wannan littafi kuma zamu karanta shi a cikin ilimin hadisi ne. Mun saba bayani a karatutukan baya a cikin littattafan da muka karanta su a baya, na bayanin wannan ilimin ya yake, ya karkasuwan shi, maganganun malamai a kansa. Saboda haka ina ganin babu bukatar sai mun sake maimaita irin wa'annan karatutukan a nan. Abinda kawai za mu shiga kai tsaye zuwa gare shi shine mukaddima na wannan littafin. Wato wannan littafin mu ji misali menene shi, yaya manhajinsa yake, ina ya dosa da sauransu. Wannan littafin yana da kyau mu fara da annasabul ilmi na wannan littafin, wato nasabansa na ilimi, nasabansa. Wannan littafin me asalinsa? Kamar yadda na faɗi, Alfiyatu Sayyuti yana kiransa da suna alfiya. Duk inda aka ce alfiya ana nufin nazami, wato waƙe na zube, waƙe wanda aka yi na wani ilimi wanda ke da baitoci dubu. Duk baitin da duk nazamin da ya kai baiti dubu ana ce masa alfiya, wato nasaba ne zuwa ga alfu. Sannan wannan ba sunansa na asali bane, asalin sunansa manhaju dhawin nazar ne, manhaju dhawin nazar, wato mahanga ko matafiya na ma'abota afwan manhaj ahlil athar, manhaj ahlil athar, wato manhaji ko matafiya ta malaman athar, malaman hadisi kenan, su ne ake cewa ahlul athar. Wannan littafi al-imam Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Sayyuti shi ya rubuta shi. Shi kuma wannan mun san shi wani babban malami ne na karni na 10, ko in ce karshe-karshen karni na 9 zuwa ya rasu. An haife shekara ta 862, sannan ya rasu shekara ta 911. Ya rubuta littattafai da yawa, yana daga cikin waɗanda suka rubuta littattafai a cikin kusan kowane ilimi. Yana daga cikin malamai masu yawan littattafai. Al-Imam Sayyidi tun a ransa ya rubuta wani littafi da yake cewa at-tahadduth bi ni'matillah, wanda kuma a cikin littafin nan yayi bayanin, ya faɗa sunayen littattafan da ya rubuta tun yana da rai. A cikin tsakanin littattafan da ya gama rubuta su da wanda yake kan rubutawa a wancan lokacin sun kai kusan 400. To bayan nan kuma ya rubuta wasu. To a ciki dai akwai wannan littafin manhaj ahlil athar.
wannan littafin kamar yadda na ce nazami ne na wani littafi. Wato nazami ne, ya ce nazami ne na Muqaddimat Ibn Salah. Mun san Muqaddimat Ibn Salah wani daga cikin manya-manyan littafan hadisi ne wanda kafin shi ma an yi wasu littattafai. Zai fi kyau da mun faro daga kan wayanda suka fara ne. Farkon littattafan da aka yi, ko a ce farkon wanda littafin da aka rubuta a cikin ilimin hadisi wanda an rubuta shi ne musamman don bayani akan mustalahat din malaman hadisi, to na farko shine al-muhaddith al-fasil bayna ar-rawi wal wa'i. al-muhaddith al-fasil bayna ar-rawi wal wa'i. Wannan littafin al-qadi Rama Hurmuzi shine ya rubuta. Abdurrahman ibn Khallad Rama Hurmuzi shine ya rubuta shi. Rama Hurmuzi ya rubuta wannan littafin ne bayan lura da manhajin malaman hadisi na kasancewa sun yi rubuce-rubuce da yawa a cikin mutun da riwaya da har sun fara maganganu a cikin jarh wa ta'dil ma, amma sai dai ya zama akwai kuma ɗan matsaloli na mustalahat ɗin da suke amfani da shi, manhajin su, kalmomin da suke amfani da shi. Wani lokaci su ce hadha hadithun sahihun wa hadha hadithun musnadun, hadha mu'allalun, hadha kaza wa'innan kalimat ɗin da suke amfani da su ba kowa ke gane su ba, musamman an kawo zamanin da lokacin an fara karatu, an fara ɗaukar littafi a karanta ba tare da an je wajen malami ba. Sai ya zama akwai buƙatar a samar da wannan ilimin, sai shi Abu Abdurrahman ya rubuta wannan littafi. Abu Muhammad Abdurrahman ibn Khallad Rama Hurmuzi ya rubuta wannan littafi al-muhaddith al-fasil bayna ar-rawi wal wa'i. Sannan bayan shi an sami wasu da suka zo suka yi ta rubuta littafin. Akwai al-Hakim Abu Abdullahi an-Nisaburi ya rubuta littafi Ma'rifatu Ulum al-Hadith. Sannan Abu Nu'aym al-Asbahani ya yi mustakhraj ga wannan littafin. Insha Allah za mu ga me mustakhraj a cikin karatunmu na wannan littafi alfiya. Sannan Abu Nu'aym al-Asbahani ya yi mustakhraj ga wannan littafin. Insha Allah za mu ga me mustakhraj a cikin karatunmu na wannan littafi alfiya. So bayan nan aka zo aka yi ta rubuce-rubuce. Misali al-Qadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi ya rubuta shi ma littafi al-Ilma' fi adab ar-riwayat wa taqyid as-sama', wanda wannan littafin shi ma yayi magana ne akan wasu abubuwa da ke da alaka da mustalahul hadith din. Sannan bayan sa din akwai al-Khatib al-Baghdadi, wanda shi kuma kamar yadda Abubakar ibn Nuqta yace ai kullu man ansafa alima anna al-muhaddithina iyalun ala kutubihi. Wato saboda ya zo ya yi ta rubuce-rubuce ne a cikin kusan kowane juz'i na ilimi, ko anwa ɗin ulumul hadis, to kusan kowanne daga ciki zaka ga al-Khatib al-Baghdadi ya rubuta littafi. Misali akwai littafansa guda biyu shahararru, al-Kifaya fi adab riwayati, al-Kifaya fi qawanin riwaya. Wannan littafin shi kuma yana magana ne akan dokoki ko tsare-tsare da adab na riwaya. Sannan ya zo ya rubuta wani littafin wanda ya takhassusi akan adab din, al-Jami' li adab al-rawi wa sami'. Sannan yayi littafi akan as-sahih, yayi littafi akan ad-da'if, yayi littafi akan mudraj, yayi littafi akan mudallas da sauransu. Littafai kusan kowane juz'i na abu zaka ga ya rubuta littafi musamman akan wannan abin. Shine har Abubakar ibn Nuqta yake cewa kullu man ansafa alima anna al-muhaddithina iyalun ala kutubihi. Duk wanda yayi insafi, yayi adalci, to ya san cewa duk wanda yazo bayan al-Khatib al-Baghdadi kuma yake karanta ilimin hadisi, to dole shine ya dogara da littafan da al-Khatib al-Baghdadi ya rubuta. So haka dai aka yi ta rubuce-rubuce, aka sami irin su Abu Hafs al-Mayyanishi ko Mayyanishi. Wannan Imam al-Hafiz ibn Hajar ya kawo Abu Hafs ibn al-Mayyaniji, duk da malamai bayan bincike kamar su Abu Ghudda Abdul Fattah ya zo ya ce akwai dan kuskure, wannan ba Abu Hafs al-Mayyaniji bane, Abu Hafs al-Mayyanishi ne, saboda wasu bayanai da yawa wanda suna da alaka da bincike akan rijal ne. Ban so mu tsawaita cikin wannan, amma dai a takaice Abu Hafs al-Mayyanishi ne, wanda ba Abu Hafs al-Mayyaniji ba. Kuma littafin nasa ma la yasawal muhaddith jahluhu din ba dai wani littafi ne mai girma ba wanda yake bukatan wani tsayawa a kansa, domin masail din duk da ya faɗi din masail ne wanda an san su din dama can. Sannan bayan su aka sami al-Imam Abu Amr ibn Salah. Ibn Salah wanda shine ainihin wanda dole mu tsaya akan littafinsa. Abu Hafs ibn Salah hada
wannan Ibn Salah din abin da ya faru shi daga cikin manyan malaman hadisi ne, to kuma akwai wata makaranta da ake karantar da ilimi ana ce mata al-madrasatul ashrafiyya. Al-madrasatul ashrafiyya ita ma in aka tsaya kai bayani akan wata makaranta ce da asalinta da tarihinta da malaman da suka karantar a wajen, shi ma ba karamin abu bane mai faɗi. Amma a takaice dai wannan makaranta al-madrasatul ashrafiyya wakafi ne, makaranta ce wacce aka yi ta wakafi, wato wani bawan Allah ne mai ilimi mai kuma dukiya, ya yi ta mallakar littafai yana ajiyewa a wani waje. Daga baya sai ya ga cewa wannan wajen ya kamata ya zama kamar markaz ne na bada ilimi, sai ya zama ya wakafin wajen, ya ce ko ya mutu wannan wajen da dukiyar da littafan da mallakan wajen duka wakafi ne ga duk ɗaliban ilimi su zo su karatu, su karanta kuma su karatu ga malamai suna karantarwa, ga kuma littafan karatu ana karantawa. So Ibn Salah ya sa aka ɗauke shi, aka zaɓe shi ya zo ya rika karantar da ilimin hadisi a wannan wajen. To da aka umarce shi sai ya zama ya zo yana son ya takaitu da littafin da ya kamata ya rika amfani da shi domin karantar da ulumul hadis. Sai ya duba yanda abin ya faru, ya ga littafin da aka fara, misali littafin nan na Ar-Rama Hurmuzi, shin ya ɗauko shi ya karantar da shi, ko ya ɗauko littafin Al-Hakim, ko ya ɗauko na Abu Nu'aym al-Asbahani, ko ya ɗauko na Al-Qadi Iyad, ko ya ɗauko na Al-Khatib al-Baghdadi. Dukansu ga sunan kowanne yana da wani fa'ida, yana da wata fa'ida wacce babu a wancan, to ba zai iya ɗaukan ɗaya ya bar ɗaya ba. Sai ya ga cewa abin da ya kamata shine ya tattaro fawaid ɗin da ke cikin wa'innan littattafan duka, ya zo ya samu ya rika karantar da su. Sai ya zama ya rika jerawa, ya rika yin abin kamar yadda a zamaninmu za mu iya cewa lesson note, yani ka rika shirya abin da zaka karantar gobe. To sai ya zama abin da yake yi kenan, sai ya dauko wa'innan littattafan da aka rubuta a baya, sai ya zo ya tattara su, ya tara maluman, sai ya ware abin da zai karantar da ɗaliban shi gobe, sai ya tara shi waje ɗaya. In akwai muraja'a ko akwai ɗan mulahaza da zai ƙara akan abin da malamai suka faɗi, sai ya ƙara. Sai idan ya je makaranta sai ya karantar da ɗaliban shi, su kuma suna rubutawa. To a hakan nan har ya samu ya kammala yi ma ɗalibansa imla'in wannan littafin, wato ya gama rubuta littafinsa ya kuma yi musu imla'in wannan littafin. A haka ne aka sami wannan ilimi, ko in ce wannan littafi mai girma da ya shahara da suna Muqaddimat Ibn Salah, wanda shi ma asalin sunansa ulumul hadith ne, ba Muqaddimat Ibn Salah ba, ya dai shahara ne da Muqaddimat Ibn Salah saboda sunan shi mawallafin. Al-Hafiz Ibn Hajar yana cewa wannan yadda ya rubuta shi da ɗaiɗaiɗin nan daki haka, shi yasa aka samu matsala na tartib, saboda ba ya tsaya ne ya yi tunani da sura amma akan wannan ilimin ta yaya ya kamata a fara karantar da shi, a fara da kaza ne sannan kaza, ba haka yayi ba. Ya fi damuwa da me zai karantar da ɗalibai gobe, me ya karantar da su jiya. To sai ya zama yana yin wa'innan, ya zama bai zo da tsari yadda ya fi dacewa ba. Sai ya zama ya ce da ya kamata a ce ya yi wani abu ne, ya zo ya ware abin da ke da alaka da isnadi, ya yi magana akan shi, abin da ke da alaka da matani ya yi magana akan shi, abin da ke da alaka da su biyun duka a waje ɗaya ya zama ya haɗa su a waje ɗaya, ya yi bayani a kansu. To amma saboda uzurinsa dai kamar yadda muka faɗi, shine yanayin yadda ya rubuta nashi littafin. To wannan littafin tun da ya rubuta shi kuma shikenan sai ya zama littafi da ya sami albarka, ya sami karbuwa a cikin al'ummar musulmi, a cikin malaman hadisi. Saboda mene? Saboda ba a sami littafi kafin shi da ya tattara wa'innan masail din duka a waje ɗaya ba, kuma bayan tattarawa ya tattara har da aqwal din da magabatansa suka yi akan wa'innan masail din. So sai ya zama littafinsa ya sami albarka, ya sami amfani da shi sosai. Al-Hafiz Ibn Hajar again yana sake cewa, fala yusakam mukhtasir lahu wa muqtasir, wa kam mu'aridin lahu wa muntasir, wa nazimin lahu wa muqtasir, ko wani abu mai kama da haka dai. Yana cewa ba za maka iya kirge yawan mutanen da suka yi hidima ga wannan littafin na Muqaddimat Ibn Salah ba. Akwai waɗanda suka zo suka dinga itirazi, suka dinga naƙadi akan wannan littafin. Akwai waɗanda suka zo su kuma suka dinga munasara na wannan littafin, sai su ce a duk wani naƙadi da aka yi, duk wani kuskurantar da aka yi da littafin nan da aka yi ko mawallafin da aka yi, sai mun zo mun kare littafin da mawallafin. Haka nan wasu kuma suka zo suka ce a su za su yi ikhtisarin littafin ne, wato su za su takaice shi a cikin alfaz ɗin da suka yi yawan matanin ba. So su ma suka zo suka yi ta yin wayannan. Wasu kuma suka zo suka dinga sharhin littafin, wasu kuma suka zo suka yi ta nazamin wannan littafin, wato suka sa shi a baiti.
wanda littafin mu da zamu karanta yana daga cikin wannan babin. In ka koma maganar nan na Al-Hafiz Ibn Hajar zaka sami wasu fawaid da yawa. Misali littafan da aka rubuta su bayan littafin na Muqaddimat Ibn Salah, kamar yadda ya ce akwai wa'inda suka zo suka dinga itirab akan wannan littafin, wato suka dinga fitar da nikat ko intiqadat ko itiradat. Wannan zaka sami daga cikin farkon wanda suka yi wa'innan akwai, zaka iya kawo Abu Umar mai sunansa Umar ibn Ruslan al-Bulqini. Al-Imam al-Bulqini mai littafin nan Mahasin al-Istilah, zaka iya sashi a cikin wa'inda suka kawo suka yin itiradat. Duk da ba ya rubuta littafin sa don itirad bane, ya rubuta ne don sharhi, amma itiradat din sa suna da yawa, intiqadat din sa suna da yawa, nukat din da ya rika fitarwa daga cikin wannan littafin shi ma suna da yawa. Hakanan Al-Hafiz al-Iraqi shi ma a cikin littafin sa At-Taqyid wal Idah shi ma zaka iya ce masa kusan haka ne. Sannan Al-Hafiz Ibn Hajar din shi kanshi yana da littafi da ya kira shi da suna An-Nukat. Wannan littafin da Nukat, wanda ya ce sharhi ne tare da dan mulahazat din da yake da shi akan littafin Muqaddimat Ibn Salah da littafin malamin sa Al-Hafiz al-Iraqi wanda muka faɗi yanzu, wato At-Taqyid wal Idah. To haka dai akwai irin wayannan da suka yi wannan. Sannan kuma su din dai da suka yi hakan za ka ga so da yawa ana samun wasu da suke difa'i ga wannan kurakuran, ko su kansu ɗayan su ya ma wani gyara a itirarin da kai wa Ibn Salah ba daidai bane. Kamar Ibn Hajar ya rika yin wannan sosai itiradatin da aka yi wa Ibn Salah a cikin littafin sa, zaka ga da yawa yana kawowa yana kare Ibn Salah a wasu wajaje. Sannan akwai kuma littattafan da suka yi ikhtisar, wato kaman summary suka yi na Muqaddimat Ibn Salah. Kaman zaka iya kawo Al-Hafiz Ibn Kathir. Al-Hafiz Ibn Kathir yana da littafinsa wanda a yanzu ya shahara da sunan Al-Ba'ith al-Hathith. Al-Ba'ith al-Hathith fi ikhtisari ulum al-hadith. Amma dai asalin sunansa dama akwai tarihi bayani mai dan tsawo wanda shi Ahmad Muhammad Shakir yayi bayani akan me yasa ya kira shi da sunan Al-Ba'ith al-Hathith. Amma dai ba abin da yafi damu mu nan shine littafin Al-Hafiz Ibn Kathir din nan ikhtisar ne na Muqaddimat Ibn Salah, wato summary ne na Muqaddimat Ibn Salah. Kuma ainihin sunan littafin ikhtisaru ulumul hadith sunan shi, wato takaice littafin ulumul hadith. Sannan akwai al-Imam an-Nawawi, al-Imam Sharafuddin Muhiddin an-Nawawi, Muhammad ibn Sharaf an-Nawawi, shi ma yayi ikhtisar na wannan littafin har a littafai guda biyu. Yana da littafi at-Taqrib wal Irshad. Yana da al-Irshad din nan takaicewa ne na littafin Muqaddimat Ibn Salah. Sannan bayan shi yazo yayi at-Taqrib wa Taysir. At-Taqrib wa Taysir shine shi ma shari'a takaicewa ne na takaicewan wancan, wato summary ne na summary din Muqaddimat Ibn Salah. Shi yayi biyun duka. Na farko al-Irshad, wanda kuma Al-Hafiz al-Sakhawi yayi sharhin sa, sannan yazo yayi ikhtisarin sa. Shi an-Nawawi din yazo ikhtisar din ya sa masa suna at-Taqrib wa Taysir, wanda kuma shine Al-Hafiz al-Sayyuti yazo yayi masa sharhi, shi kuma ya sanya masa suna Tadribur Rawi. So wannan sannan sai kuma koma kan akwai wasu malaman banda wannan wanda suka yi ikhtisar din. Akwai irin su Ibn Badruddin ibn Jama'a, akwai Al-Hafiz al-Dhahabi al-Iqtira' fi al-Iqtira', akwai su da yawa dai. To sannan akwai wanda suka yi nazamin wannan littafi, wanda suka yi nazamin wanda suka shahara dai da muka sani su ne mutum biyu ne. Akwai Al-Hafiz al-Iraqi wanda muka faɗe shi shine mai wancan at-Taqyid wal Idah din nan, to yayi nazamin wannan littafin. Yayi nazami ya samu sunan littafin nasa, da dai ya fi shahara da sunaye guda biyu, ko a ce Alfiyatul Iraqi ko kuma a ce Alfiyatul Hadith. Duk sanda aka ce Alfiyatul Hadith ana nufin Alfiyatul Iraqi ne, amma asalin sunan da shi ya sa masa shine At-Tabsiratu wa Tadhkira. At-Tabsira wa Tadhkira yana daga cikin yana da anan. At-Tabsira yana da kuma sharhin sa. At-Tabsira wa Tadhkira sharhi shine mukhtasar, shine nazami na wannan littafin wanda ake cewa Alfiyatul Sayyuti, Alfiyatul Iraqi, kuma yayi sharhin sa fi sharh at-Tabsirati wa Tadhkira. So a takaice dai haka abin ya gangaro har ya zo kan Imam As-Sayyuti. Al-Imam As-Sayyuti shine ya rubuta wannan littafi da muke magana na Alfiyatul Sayyuti, wanda shine littafin da zamu karanta. Kuma Al-Imam As-Sayyuti mun magana a takaice akan sa, so zamu iya shiga kai tsaye zuwa ga cikin littafin. Dama dai abin da muke so koyaya ne ya zama mun yi wannan muqaddiman daidai gwargwado
yanda a karatunmu na farko din nan za mu samu ko da baiti ɗaya ne ko biyu a cikin wannan littafin ya zama mun shiga, amma karatu na ainihin cikin littafin zai zama sai a karatu na gaba ne insha Allah. Al-Imam Suyuti yana cewa bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wa bihi thiqati, lillahi hamdi wa ilayhi astanid, wa ma yanubu fa alayhi a'tamid, thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin wa salamin sarmadi. وهذه ألفية تحكي الدرر منظومة ضمنتها علم الأثر، فائقة ألفية العراقي في الجمع والإيجاز والتساق، والله يجزي سابغ الإحسان لي وله ولذوي الإيمان. sai shiga wannan da muqaddiman kenan, yace menene, yace bismillahi wa bihi thiqati, lillahi hamdi wa ilayhi astanid, godiya ta tabbata ga Allah ne, wa ilayhi astanid, lillahi hamdi wa ilayhi astanid, godiya ta tabbata ga Allah ne kadai, wa alaihi atami, sannan akan shi kadai na dogara, da shi kadai na dogara, ban dogara da kowa cikin makhluqati ba, ni da Allah kadai na dogara. Lillahi hamdi wa ilaihi astanid, wa ma yanubu fa alaihi a'tamid, duk kuma wani abu na damuwa da zai zo min to fa alaihi a'tamid, akan shi zan dogara. Duk wani abu da zan nema wajen Allah zan nema, duk wani abu da zan nema tsari wajen shi zan nema tsari. Shine ma'anar lillahi hamdi wa ilaihi astanid, wa ma yanubu fa alaihi a'tamid, thumma ala nabiyhi Muhammadin khairu salatin wa salamin sarmadi. Ce sannan salati, tsira da aminci su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. thumma ala nabiyyi Muhammadin khairu salatin, mafi kyawun salati, mafi kyawun sallama, khairu salatin wa salamin sarmadi. Sarmadi yana nufin abin da yake abadal abidi, wato suna cewa da akwai al'abad da akwai al'azal, to sarmad shine abin da ya haɗe duka biyun. Al'azal shine abin da bai da farko, al'abad shine abin da bai da ƙarshe, so sarmad shine abin da bai da farko bai da ƙarshe. To godiya ga Allah subhanahu wataala da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma yana son su zama ba su da farko ba su da ƙarshe. Wannan sannan sai ya ce fa hadhihi alfiyatun tahki ad-durar manzumatan dammantuha ilm al-athar. Yace wannan alfiya ce, hadhihi alfiyatun, wanda wasu daga nan suka dauka sai suka kiran sunan littafin da sunan alfiya. Hadhihi alfiyatun, wannan alfiya ce wato nazami ne na baiti dubu. Tahki ad-durar, wacce take kama, tahki anan tana nufin tushbihu ne, mai kama da gwalagwalai, da jam'in durra wato gwalagwalai. Manzumatan, ta zo a nazamce, dammantu ilm al-athar, wanda na sanya ilmoma na hadisi a ciki. Na karanta wayannan baitoci ukun ne domin ya zama mun fara karatu a cikinsu, mun shiga littafin koyaya ne mun dan karanta wani abu a ciki. Amma insha Allah karatu na gaba za mu yi kokari mu dawo daga farko din domin mu dan yi bayanin abin da wayannan baitoci ukun suka kunsa, domin kuma sannan kuma mu ci gaba da abin da ya rage mana. Kafin in rufe zan so in faɗi cewa wannan littafin alhamdulillah na sami albarkan karanta shi ne a wajen malaminmu, babban malaminmu Sheikh Ibrahim Ahmad Al-Makkari. Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa yarda, ya kara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin abu mai ban sha'awa, mai burgewa, mai farin da nake alfahari da shi, nake farin ciki da shi, shine wannan alfiyan mai baiti dubu. Mawallafin Al-Hafiz Sayyidi yana faɗin cewa ya rubuta shi a cikin kwana 5 ne, a cikin ƙarshen littafin yana cewa nazamtu fi 5 ayyami, wato na rubuta shi a cikin kwana 5 ne kadai. Duka wannan baiti dubu din a cikin kwana 5 ya rubuta. To mu kasalan mu yayi rauni, ya kamata a ce karantawa da haddacewa da wane ne mu karanta shi a ƙasa da haka. Amma dai yanzu mun kuma muna alfahari da cewa ni alhamdulillah ina alfahari da cewa na karanta wannan a gaban malami na dinnan a cikin kwana 5, ni ma alhamdulillah. Muna fatan Allah ya bamu ikon fahimta da ganewa, da kuma wannan karatu da muka fara Allah ya bamu ikon faɗin abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba Allah ka kare mu daga cikin daga sharrin sa, ya kuma daidaita harshen mu akan duk abin da zamu faɗi ya zama muna faɗin daidai din. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.